A nan kuma gwamnan Kano Abba naka. To gwamnan Kano. Naka ko ba naka bane. To Allah ya zaɓan min shi ya zan yi ci gaba da zancen ka. Ya ce magana kafa hizba a jihar Kano a gaya wa Ganduje idan yana cin ƙasa yake a ta shuri babu wannan magana. To Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye. Ai ka san dama su manya in suka yunkura kowa isa zare. To kai mai ganga ko ma gefe aikin ya zo kiɗa ruwa mai tada hankalin bako in ji ɗayan maka. Ai jin kan al'umma ne yan hizban ne suke ta kuka suna baba an ban mu a ƙasa ba mu da abin yi muna son mu taimaki addini. Na fa ce Allah ya kiyaye ko ba haka nace da kai bane Kabiru. To ko dai zaka zaga shi a fito na fito din ne dan naji kamar kana ta yan magana zuci. Allah dai ya kiyaye Kabiru. Allah ya kiyaye hanya. In direba ilodi addu'a ake mar Allah ya sa je gari lafiya. Amma dai uba sani labarin da yan Kaduna suke turo mun ba daɗi a kansa. To shi uba sanin ko? Kai, ai dai aka ce ma a bai shawara kai kuskure ya ƙara fitowa domin za a ji kunya. Allahu akbar Allah sarki. To ka ji uba sani. Na ka magautan sun maka iyaka da numfashi. Ai Alhaji Garba ba daɗi fa sakonnin. Ba daɗi. To Allah sauke. Ai wani ya ce 12 saura kwata sai dai ji kwata an tashe shi aiki. Ai dama an ce ka kiyaye rahoton mai shirya da makiyanka. Inda za ka dinga sauraron rahoto karka je na mai shirya da makiyanka shi ma makiyi ne mugu. A'a ba dai da ne kake ba ko kafa ka zage ni. A'a ai kai ma je ka yi ya zan zage ka tun da jiwa kai in zan yi zagin ma masu gaya ma zan zaga ai. Ni ma kuma an ce in gaya ma. To a gaya min to ba su a taya ka nawa ne ka bada account nan ba a turo ma. Ni farahi na? In kuma dala kake so an ce ka je Abuja. A ni farahi na girma da arziki farahi na barau ya same shi girma da arziki shine farahi na. Kai da baba. Allah kuwa. To ai kowa a duba asalinsa ko? Gani a fage kwanan nan fa daga fage wani jigo. Ye magana ya ce sarata ne daga baya canza ya ce duk su koma kwasa-kwasai. Ai Allah wadai da tsarin wannan. Dan kuka mai ja uwarsa jifan banza. Kai na baba. Mu muna bangaren Muhammadiyya ba za mu ci kayan kowa ba. Wannan ya fara ta alkur'ani shi bai kyale maka littafin fikihu ai duk wannan ya karya da qur'ani ya zabga Allah karya ai ba kai ba shi wannan ya hakura da Allah duniya ce a gaban sa a to ko a duba asalin sa yanzu ai faskare ai wa uwa ka sadaki a same ka mutumin banza anya zai yiwu in da ya gaya ma in sake faɗa ma duk wanda ya ɗora kafarsa a teku bai isa ya kuri ba. To ya ko a sararin duniya yake kurin da banza zai yi. Za ku ji cewa Garba Kore ya sake nanata cewa a gaya kowa da kowa a Najeriya ta ɗau harami. Zulumi tagumi da ɗaukar ɗimi yanzu yana ta raguwa a wannan ƙasa. Ana samun sawaba har ya bada misalin tsarin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu na inganta lafiyar al'ummar ƙasa a wannan zamani. Yau godiya za mu yi ta musamman ga shi shugaban ƙasa Tinubu wajen ƙoƙarin da yake yi na inganta lafiyar 'yan ƙasa. Wadda gwamnatin ta saƙuriya cewa ba gudu ba ja da ba akan tabbatar da lafiyar 'yan ƙasa wato kula da gyara manyan asibitoci da kula da magunguna kamar yadda aka yi a nan jihar Kano da sauran jihohi wajen manya-manyan asibitoci irin Aminu Kano irin su asibitin Aminu Kano ko? Cewa aka yi gwamnatin shugaba Tinubu tana wani tsari na inganta lafiyar al'ummar ƙasa in ji ministan yaɗa labarai Lai Muhammad Idris. Ministan yaɗa labarai ya faɗi wannan sakamakon yadda ake ta faman ƙoƙari da kuma yadda ake ta yunƙuri wajen kyautatawa asibitoci manya. Ai ko anan Kano da aka ga cewa mai girma Abubuci a cikin bayanansa kwanaki ya magana ya ce wai babban asibitin nan namu na kansa ko? Gwamnatin tarayya ta yi kuduri za ta koma da shi bangaren ta za ta sallami jihar Kano don kula da manya-manyan marasa lafiya wato masu ciwon kansa a ƙasa musamman nan arewacin Najeriya yadda ciwon kansa wadda Abdullahi Umar Ganduje ya kalla ciwon nan ya gina asibitin akan ciwon kansa ko? Amma fa na je Garba akan wannan magana ta inganta lafiya ina da magana ni ma. To yi magana ka Kabiru. Ka san an ce idan kaza ta yi kuka ko da an shuka doya ba za ta fito ba. Ita kaza an ta yi kuka aka shuka doya ba ta fitowa? Ba za ta fito ba. To sai yanzu muka sani Kabiru a gurin ka Allah ya kiyaye. To sai mu ce to Allah ya kiyaye masu shuka doya kar ku yadda ku shuka da kaza. Kaza ai wannan ai ka bada fatawa mai kyau Kabiru. To mu dai wannan asibiti. To ai wannan magana kun dade kuna faɗi ƴan ƙasa sun dade suna je. To ai muna da abin da zamu nuna asibitocin ko iya yanzu. Ai wannan sharshi ma muke yi kawai dan tunatarwa da dabatarwa. Kwanan ai asibitin Malam Aminu Kano ana fama da ciwon koda wajen wankin koda da wahalhalun da mutane suka yi ta sha a baya yanzu an samu nasara an ci karimin wannan matsala. Mun yi maganar nan da kai a baya kuma har yau injin nan yana aiki na wankin koda. Da yawa ga shi nan mai girma sanata Baro ya fito ya faɗa cewa wannan asibiti an ba shi dama zai kawo aiki na kusan biliyan nawa ko? To da yake magana maganar shugaban ƙasa a nan ma dai magana ta shugaban ƙasa ce. To bismillah Kabiru. Shugaba Tinubu ya sake jaddada cewa babu wani mabiyan addini a Najeriya da ake musgunawa a Najeriya. Hatta munafukan kasashe na duniya masu zargin sa yanzu sun dawo sun ce sun gano gaskiya.
mai girma shugaban ƙasa Tinubu baya kabilanci baya azautar da addinai kuma sun ce yana kan daidai. To dama ai yawanci rashin binkitawa ne yake sa mutane suke rudewa ka ji an ɗauko abu saboda gaba da ƙiyayya. Duk sanda da aka yi mutum abu ka dinga dubawa ba hasada ba ce ba ƙiyayya ba ce to sai ka fito ka faɗa mutane gaskiya ko? Saboda haka wannan mulki nasa kowa da ya zaci cewa za a ware Kirista a azabtar da su. To yau ga hinan Kirista da kan suke fitowa shugabanninsu suna godiya ta musamman ga mai girma shugaban ƙasa. Haka kungiyoyin addinai na musulunci suna alhamdulillah da wannan mulki na Tinubu yana kokari. To amma Alhaji Garba ai ba a tambayar ƙasa tsawon hanya sai an tafi da kafa sannan ake gani. A jira su al'umma ƙasar su faɗi ma. To ai al'umma ƙasar ne suke faɗa. Al'umma ƙasar ne suke fara faɗa sannan al'umma su ma suka ɗauka na ƙasashen duniya. Wannan ƙasa ta mai albarka ai malamai sun fito sun yi magana lokacin ma da aka yi yunƙuri aka je aka haɗa mu da wasu turawa ake so a kawo mana fitina a ƙasa. Malaman Kirista sun fito sun yi bayani malaman addinin musulunci sun fito sun yi bayani. To kuma ya kake so ya bayani wa ba su ne 'yan ƙasar ba gaba. Alhaji Garba ba a yin wasa da doki dai idan ya hau kan kogi. Shi dokin? Oh Allah sarki shugabanni bayan Allah. To kun ji shugabanni ku yi abin da za ku iya ku kyale mutane da zancen su ta gunagunan su na banza. Wannan shine bayani na gaskiya in ji Kabiru. Na baba duniya almara. Haka yake abokin aiki mu je gaba. To anan kuma ma iya cewa danniya murɗiya ake kallon cewa tsagin ku na jam'iyyar APC yayi. To da ime. Ka san a yau ne ake gudanar da zaben ciyamomi a jihar Borno. Sai kuma aka waye gari babu jam'iyyar PDP ba ADC a cikin takardar zaɓe. To wannan za a iya zuwa kotu a in dai jam'iyyar suna nan. Sai su je kotu su to a nan gurin an zalunce. Alhaji Garba ka ma tambaya suna nan jam'iyyar ADC da ke tashin turare dan goma a wannan karni. To ita hukumar zaɓe ana iya zuwa a soke jam'iyyu duk ban sani ba kai ma baka sani ba ai ko? Idan zuwa suka yi wasu a cikin su suka je suka soke abin da ake yi yanzu a ƙasar nan kowa ba da inda ya sa gaba ba Kabiru zaman yan murna ba ake yi. Wannan ba su gina bace da nuna cewa motar ku tana tafi irin wannan tsarin za ku yi a zaben shugaban ƙasa Alhaji Garba. To wa muka hana amma aka sa hauren jam'iyyun sai guda biyu aka ware. To ai da su ne firgicin ku. Na bace su je kotu ko? Wajen firgicin abin da ba da kaga abin da bai da rai baya firgita mai rai. Dan me? Abu ɗaya ne kawai mai rai bai ga mara rai ne kawai ya tausaya wa kansa yi ladama amma mara rai na zai firgita mai rai bai za ka yi masa. To kada ne wannan ya burge ka ce wannan tsarin za ku ɗauka. A'a ni fa na ce su je Kabiru in ba san zancen kake ba ai na ce su je kotu in haka ne ko? In da ya gaya ma in sake faɗa ma duk wanda ya ɗora kafarsa a teku bai isa ya kuri ba. To ya ko a sararin duniya yake kurin da banza zai yi. Ba teku ce kawai za a dora kafa a ke kuri ba ko a tsan dauri kake baka da kuri in dai ba mahaukaci bane kai kai ne baba to ba zama kake zaman ka'ida ba zaman jira in an ce ka zo in an ce ka zauna to fa rayuwar ta ce me ran ai yana nan yana lura da kirga ma kwana ko kai kamar kanka kwana ne Alhaji Garba me yasa abin da ya sha ruwan guguwa baya jin kura a cikin sauki shi ma guguwa ne in ba guguwa ba zai sha ruwan guguwa ya zama guguwa shi ma to ba ita ce sana tafi da iska ba in ba dan iska ba zai zauna a ciki to wannan zai haka yake Kabiru Allah ya ai batu ne na cewa minista Wike cewa baya nadama goyon bayan shugaba Tinubu na ce ya sha darba ba dole ya faɗa ka ba akan mai bai nadama bayan yana cin nasara a zai nadama na gaba ai za a kirga a lissafa a ga cewa ku an muku fafa lolo shi Wuke ai jingira jikin bishiya yake dukan mukiya kuma in karabe da bishiya kai ta dukan mukiya ne yana nadama a cikin kayan kana kallon bakin hadari ga tsawa da iska ka je ka fake akan bishiya Alhaji Garba me ake nufi waye wannan Allah ne zai kiyaye to shi dai ya ga tsawon ya ga hadirin kuma ya jingina jikin bishiya ya sha yanzu idan ya mutu a gindin bishiya ƙara kwana ko kaddara ko ka ja kai ƙara kwana ce tun same shi a gindin bishiya mu ne muke da ran nasa to Allah ya ji kansa domin da furcin yan ƙasa an zo ƙarshe to da aka yi me ɗauka haske baya buƙatar rana ta nuna masa hanya ko to ni ban sani ba sai dai a ce kawai shi in hakan ne su masu ɗaukar hasken suna jin kashi zuwa su an saba kashi kenan amma wuce ai yayi nasara wai ina nasara jaraba na bayan gari Alhaji Garba ai ya kore tasa da can a jikin kofar gidansa take raraka ta bayan gari kaga ba shi ba ita to fa ba shi to a wannan karan Obasanjo ya zarci fadar shugaban kasa a karan farko tun bayan rantsar da shugaba Tinubu ai abin alfahari ne a gurin Tinubu abin alfahari ne a gurin Obasanjo abin alfahari ne a gurin mu yan jam'iyyar APC na kasa saboda Obasanjo ya gano cewa abin da ake ya dace kai kansa ai gani yake
da abin ba zai yiwu ba. Ni dai na san an gaya mana tsofaffi da kakanni sun ce miyar karo ba ta da zaki. Miyar karo ita ce miya kuwa, ko ba komai in ka kallaci gishiri da daddawa da magi da manja da waye su suke haduwa su tada miya ta ɗanɗano ka. Ai ba kayan haɗin ba, wannan waye zo ya zuba ruwa, wannan ya iza wuta, wannan ya kawo tukunya a ƙarshe dai miyar zaka ji talami. Ai in aka iya aunawa ake yi, ke Asabe ki kawo manja, ke Ladi ki sa gishiri, ke Kande ki sa magi, shikenan sai ka ga miya ta tashi. Wato da alama dai kun ga kasar nan ta fi karfin ku, kun lallabo tsohon shugaban kasa zo ya taya ku. To ai ba kasa ba, ko iya gidajen mu sun fi karfin mu in ba dan ikon Allah ba. Ni dai na san da 'yan Najeriya sun ce ku musu ɗiban gonar rani. A'a, Allah sarki 'yan Najeriya, sannan ku 'yan Najeriya masu imani. Muna jinjina muku 'yan Najeriya, kun zaɓi Tinubu za ku sake zaɓar Tinubu. Taya? Ta yanda aka zaɓe shi a baya. Kabiru ɗan Najeriya ai da hankalinsa da wayansa. Kar ka manta, rana ba ta hana dare, amma dare yana saka rana hutu, me yasa to? Duk wanda ba ka so sai dai kai hakuri da shi tsakanin dare da rana, ba wannan Allah ba shi ya yi su ba. Inda kake kana jin ka Allah ne yi ka su ma Allah ne yi su, dole ka hakura da lokacin su. To amma akwai lokacin da mai tafiya a cikin duhu zai gano hasken da bai ajalansa ko? A to wannan kuma wanda zai gano hasken da zai ajalansa to ya cika da kalmar shahada kenan. Inda ka gano hasken mutuwar ka ai ka cika da imani Kabiru. Ai barka arziki sai maka manna. Na baba duniya almara. Ai mutuwar mumuni ce yake ganin haske Kabiru. To ga gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani naka ya karɓi bakuncin ministan tsaro. Ai abokan gwagwarmaya ne. Shi Uba Sani ai kaga a Kaduna tun da yazo aka samu gyara ko? A'a ban sani ba ai da ni ba ban ji labari ba a gaya mun bayan da nake ji. Uba Sani ai shine ɗaya daga cikin manya masu kishin ƙasa. Uba Sani dan arewa. A ina aka rubuta wani littafi ne ka ban karanta wa 'yan ƙasa an haka ne. Muna gode wa Kiristofa Musa da ya kawo Uba Sani ziyara ta musamman. Ai dan jihar sa ne kuma makocinsa ne kuma sannan abokin aiki ne. Amma dai Uba Sani labarin da 'yan Kaduna suke turo mun ba daɗi a kansa. To shi Uba Sanin ko? Kai, ai dai aka ce ma a bai shawara kai kuskure ƙara fitowa domin za a ji kunya. Allahu akbar, Allah sarki. To ka ji Uba Sani. Na ka magautan sun maka iyaka da numfashi. Ai Alhaji Garba ba daɗi fa sakonnin. Ba daɗi. To Allah sauke. Ai wani ya ce 12 saura kwata sai dai ji kwata an tashe shi aiki. Ai dama an ce ka kiyaye rahoton mai shida da makiyanka. Inda za ka dinga sauraron rahoto kar ka ji na mai shida da makiyanka shi ma makiyi ne mugu. A'a ba dai da ne kake ba ko kafa ka zage ni. A'a ai kai ma ji kai ya zan zage ka tun da jiwa kai in zan yi zagin ma masu gaya ma zan zaga ai. Na baba. Ai wasa da ba kai ba hira da masu hira da makiyanka ba kai ba su. To anan kuma gwamnan Kano Abba naka. To gwamnan Kano. Naka ko ba naka bane. Namu a'a to Kano ni na nake gani. A'a ni ba ban zabe shi ba dai naka dai Alhaji Garba da mun kuke da abota ta mage da bera. To Allah ya zaban min shi ya zan yi ci gaba da zancen ka. Yace magana kafa hizba a jihar Kano a gaya wa Ganduje idan yana cin ƙasa yake ai ta shuri babu wannan magana. To Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye. Ai ka san da su manya in suka yunkura kowa isa zare. To kai mai ganga ko ma gefe aikin ya zo kiɗa ruwa mai tada hankalin bako in ji ɗayan ai jin kan al'umma ne yan hizban ne suke ta kuka suna baba an ban mu a ƙasa ba mu da abin yi muna son mu taimaki addini na bace Allah ya kiyaye ko ba haka nace da kai bane Kabiru. To ko dai zaka zaga shi ai fito na fito din ne dan naji kamar kana ta yan magana zuci. Allah dai ya kiyaye Kabiru. Allah ya kiyaye hanya. In direba ilodi addu'a ake mar Allah ya sa je gari lafiya. Allah ya raba shi da sharrin fashewar taya da mugun rami. Yawo Kabiru Allah ya ji gan iyaye Kabiru. Ranar kuma kanawa sun ce a gaya Alhaji Garba. To su gaya min. Da wani soke buro tsori tinja da kace na ce da kuce ne ya can karkar ayi za ta kare. Sanata Barau suke fata ya kasance shine gwamna. Ai Barau ya zama gwamna da ikon Allah. Barau kai ne gwamna da ikon Allah. Kana abubuwan kasa na kawsa da bayara taurarin nadi da taraji kana nufin sun baka bishara ne? Ai nasara tana tattare da hasada. Nasara duk inda take a duniya to tana da tarin hasada. Alhaji Garba na tsorata da dojin labari. To. Miliyan 20. Miliyan 30. Miliyan 50 sai a bi ka cikin dare a danka ma a ce daga saman Abuja. Allah sa yan hala ake baiwa. Duka wannan tsarin fadan a yaƙi mai girma sanata ne ka a yi shi. Shi ne alamar nasara Kabiru. Shi ne alamar nasara a yi. Ni ma kuma an ce in gaya ma. To a gaya min to. A taya ka nawa ne ka bada akawun nan ba a turo ma. Ni farahi na? In kuma dala kake so an ce ka je Abuja. Ni farahi na girma da arziki. Farahi na Barau ya same shi. Girma da arziki shi ne farahi na. Kai da baba. Allah kuwa. To ai kowa a duba asalinsa ko? To ban gane ne me kake nufi ba.
A to ko a duba asalinsa yanzu a yi faskare a yi wa uwa ka sadaki a same ka mutumin banza anya zai yiwu. Zai wahala dai na baba. To ka ji gaskiya Kabiru. A miliyan 150 kana tsammanin in an taka ba za ka je ba? Ni girma da arziki ne sadaki na, shi ne girma da arziki, shi ne mutunci na, shi da shi zan aure da yata. To ai ko an ce lalle in taya ka, in ciniki ya fada ni ne eja. To ka gaya musu cinikin ma ba a fara bare ya fada, ina nan baro ya mallake ni. Kai na baba, kafa a ka canza. Wallahi to ba Allah ne zai canza sai in canza. An gani a fage kwanan nan fa daga fage wani jigo, yayi magana ya ce sarata ne daga baya canza ya ce duk su koma kwace-kwacei. Ai Allah wadai da tsarin wannan. Dan kuka mai ja uwarsa jifan banza. Kai na baba. Mu muna bangaren Muhammadiyya ba za mu ci kayan kowa ba. Wannan ya fara ta alkur'ani shi bai kyale maka littafin fiqihu ai duk wanda ya karya da qur'ani ya zabga Allah karya ai ba kai ba shi wannan ya hakura da Allah duniya ce a gabansa.